Tunisiya. Tunisiya kuma ba na ce ka daina ce min Tunisiya ba. Wani. Rufe idanka. Rufe ido na fashi ka ce na yi wallahi kin farfado da ni. Dai ina gidan nan zan dawo da kai yadda kake da zaka dawo fresh. Ke dakata. Za ki zo ki rinka ba Alhaji abinci a baki mu ba za mu taba yadda ki bata mana babanmu ba. Ke! Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Kun tsaya kuna ta magana ƙasa-ƙasa. Ku zo ga jatumar taku in ku tsuguna ku gaishe ta. Ina wuni. Lafiya kalau. Allah ya sanya alheri. Ya gajiya Cilkowa. Cilkowa? Shi idan mahaifinku ya auri mace ko mai kankanta to ta zama mahaifiyarku. Shi ɗakin taron mun biya kuɗinsa naira miliyan 3,500,000. 1,500,000 muka yi da ku ba? Ɗakunan kwanan baƙi miliyan 3,600,000. Hotel ɗin muka saya ko hannun jari muka zuba ciki. Kuɗin kwanansu ne. Ai da ka faɗa mun a kai su gidan gona. Sai ka ce wasu kaji ko tumakai? Daga jiya zuwa yau na samu kyautar kuɗi kawai kusan na miliyan 20. Miliyan ɗaiɗai so 20? Nawa kika ga na turo miki? 100 da hoton mota kuma ta WhatsApp. Kuɗin kati ne na tura miki a cikin kuɗin da abokan baba suka bamu na siyan baki jiya. Wai har nawa aka baku kuɗin siyan baki? Naira miliyan 2 kowa aka ba. Yanzu haka ya bata sabuwar mota. Kina so ki ce min Junaidiya ta haɗa kuɗi ya kai miliyan 50 kenan? Obinna. Alhaji. Za mu yi lissafi abin da ya kashe a biki. Giya sun sha kashin katon 72. Obinna, mutane su sha giya a biki na aka sha katan 72. An kashe kudi. Kai, Obinna, dakata. Gaba dai Alhaji an kashe miliyan 23,650. Miliyan? Obinna. Arise Okon Patrol! Kar su je su riga mu tone gwalagwalan nan mu shiga uku. An zo wurin. Masha Allah. Wannan shine shaidar da na ajiye a wurin. Ai ko wannan kwano yayi alƙawari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.